Yau ranar 1 ga watan Zulhajji, ranar murna da farin ciki a gun dukkan wani mumini na duniya. Ranar da Allah Subhanahu wa ta'ala da kansa ya ɗaura auren Sayyida Zahra da Imam Ali a fadarsa. Sannan ya sa mala'ikan da yafi kowanne iya balagar magana, sunan shi Rahila, yi huɗuba a gidan aljanna. Sannan ya saka mala'ika Jibrilu ya zo sama ta 4, ya tara mala'iku, aka yi shagali da murna na ranar auren Sayyida Zahra da Imam Ali. Sannan ya sauko ƙasa ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaura auren Sayyida Zahra da Imam Ali. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi munna da wannan rana, sannan kuma yayi addu'a a wannan rana. Muna kiran wannan rana ne da ranar masoya saboda manzon Allah yayi murna da shagali a wannan rana. Allah yayi murna da shagali a wannan rana, don haka duk wani mumini sunna ce mai ƙarfi ya munna da farin ciki da shagali a wannan rana.